Assalamu alaikum. Ku kasance da channel ɗinnan tamu mai suna Jaruman Kannywood. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar kararrawa. Sa'annan kada ku manta ku danna mana share. Kamar yadda kuke gani, a yau ne aka samu wasu sababbin bidiyo da Safara'u take rawar iskanci a idon jama'a. A yanzu haka za mu kawo muku wannan bidiyo da Safara'u take rawar iskanci a idon jama'a, shine wannan. Baby, come let's go. Sonar ka Ke so ke zambi. choosing one. Baby, come let's go. Sonar ka Ke so ke zambi. Kalmomi zana furta wurin mai sona zana zanta. Alfarma zaki yi min ki bani mazauni na wahalta. Zuciyata na ta bege gare ki nake so zana dage. Yan mata karki ce min bakya so na ki ji zana bizge. Wayo ni masoyiyata, ni ke ce malamata, kuma ke ce san talata. Ke ya kiki zo mu je gira domin kauna za mu rausa. Ya ke fa abar yabo na ki tausa min masoyiyata. Dawo ki ji sahibata. Hey,